kuka Aisha yake bar mani kuka Aisha baya da baya Aisha dan tun baya Aisha rawar fasa barya Aisha rawa ki dake zina ki bar mashi kuka Aisha ba ki da tanka Aisha wai iya komai in ba tare da ki ma Aisha ki bar mani kuka Aisha ba ki da tanka Aisha ba zan iya komai ba in ba tare da ki ma Aisha Aisha da kuno da kuna ba bace muku gara kuno ba Aisha da bala da bala'i bace muku gara bala ba Aisha da bace da fatanga bace muku gara fatewa Aisha da are da aradu wallahi gara arewa Aisha su banni da su ba Aisha ya Aisha samu Aisha su gara abu Aisha ta ga talimu dan abu tun bude a gare mu zabiya Aisha wasu san ka tare da kiwa ko ga ya musu ta musu nauyi Aisha bi a saman murhu ku tire masa ya masa nauyi Aisha ruwan da ya kwara da ko da man sha mata sanyi Aisha in ka sa ku kun san ba ai sai masu taboyi Aisha ku ga ku da tando Aisha da masai Aisha ya wuce bayi Aisha su da majanni Aisha ku ta yin maka yayi inda ce da irin da kake kuma Aisha Aisha ita komai nata daban yake zaka ga ko da ma wankan ta daban yake azaka labi kwalanta daban yake ku ga sarkoki har ma dan kunnanta daban yake addala da bi da bi ya ta daban yake indo da take nake makiya da ta sun sake dan kin bar sa a tsallake ya Aisha indo Aisha Aisha da yo ayi bari da halibu sa'ai masu gida biyu jira nake kiyan biyu ayyama gashi jamila ta yi bari ranar jajibari wai dan san su ya ga kuri yace a harboye uzuri in ga da sarkin sahiri in mutu zaki sai suka ne a hasge raya gari tan tabara yar alƙawari tabaran alfishani za ku jin kumbanin gari ayyama wanka Aisha da ishe tiraka Aisha na saka mata kuka wai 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 Aisha aya wai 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 Aisha Aisha indo Aisha na salam Aisha aya indo Aisha tun Aisha da kin biya kuma ta sadaka sun ji ace mu Aisha indo Aisha Sarauniya mata sun riga sun ki ane mu Aisha indo Aisha tun sha da kuwar gida da na gaban yanki har na duka mu Aisha indo Aisha tun sha da sai da ke dan ku na riga na yarje mu Aisha indo Aisha tun sha da a gare kuwa maza ta ke sanar da ni Aisha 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 ayyama gashi jamila ta yi bari ranar jajibari wai dan san su ya ga kuri yace a harboye uzuri
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kiki kashe shi? Alluran da aka ce ai masa a wannan sincika ne shine zan musu. Munafika. Anya ku wannan yarinya ku yar Alhaji ce kuwa? Duk wahalar da mutum yake a matsayin mai gida. Ku yake wa da ku da ƴaƴan ku. Amma ku mun tafiya ta nisa. Da ku da ƴaƴan ba ku da wani abu da za ku illa ku haddasa wa mutum matsala. Yau zan fasa kwai. Shine taken da nake so ku buga a headline din jaridar. Alamin mutumin banza ne mahaici. Me yasa kake nima kashe min farin ciki da? Magana ake kawai na kasuwan bukata. Eh? To. Ko ni da nake mutumin karkara, na san ba haka siyasa take ba. Sai dai idan mutum na da mummunan manufa a kanka, zai iya canza kyakkyawar manufarka zuwa mummunan manufar da yake so dan san zuciya irin tasa. Me yasa zakai amfani da wannan karu sa mana tafiyar? Ra'ina ne yasa kawai ne haka. Idan na ga dama zan iya sa a kashe ka. Ba tare da kowa ya sani ba. Barazanar mutuwa ko wulakanta ba za su taba yin tasiri akan wannan gidan tawa ba. Mu ku dan me zamu zauna da kurkwasa? A canja mu. Kurkusa an raina siyasar ku mana. A ƙara hakuri. Hakuri kuma? Ka san rashin gwamnati kuwa? Halattaccen abu ne ka zo ka faɗa abinda zaka faɗa dan bata wani kai ka gyara siyasar ka. Ina jin ka. Rayuwar mijinki tana cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin addu'a ya kure. Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita. Me sirrin haka? Haji ne. Shi bai da aikin yin sai da ringa bashi abinci yana ji gode yaushe. Inda ruwan ki da abin da yake ci. Na fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah. Ya kai suka san labarin Hatimin nan haske wannan aika. Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu Hatimin nan ba, ni na san ta wata ƙari. Na fahimci kuna kulla wani makirci a cikin gidan nan. Ba abin da muke kullawa, face abin da ka daɗe da sani. Ku mallaki Hatimi ku asuwa. Muna cikin wani tashin hankali. A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya. Kuma dama fatan mu kare nasara. Mariya tana son ka. Kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki Hatimi. Amma mutane sun ce zai matukar wahala mutumin birni ya auri. Ni fa yanzu ba ni da wani wuri ila in ganki a matsayin matata. Wallahi idan nuna na sun maka ji. A wani lokacin kuma makaho baya bukatar dan jagora. Kai banda abinka baka taba ganin mutanen nan ba. Ka sani ko iyayen kanka ne? Ah, la kaga sun zo ke gelas. Zamuru kana cikin hayyacin ka kuwa? Ni mun shiru da ke aka hada baki aka tuce ni. Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk fadin garin nan sai yar kauye? Ba shawara nake nima gurin ki ba. Dole a cikin biyu sai dai ayi abu daya. Aisha gani ba ta waya. Aisha da wata tana furta take man wanka. Aisha da ishe fitaraka. Aisha da saka mata kuka. Wai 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 wai. Aisha indo Aisha na salam. Aisha indo Aisha tisha da kin fiya mata su dinga sun ji ate mu. Allah yayi za tsaye da ni takara gwamna. Adin nasara mu ce gaba daya. Nasara ku dai amma ba tamu ba. Sai kai gwamna a garin nan. Idan har da gaske ke kika haifi mahaifi na. To su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan canzan ku. Dama an ce tsutacciyar mage ba ta ma. Me kake nufi kawo? Ni ba kawun ki bane daga yau. Ban sa ka ba. Karbu ga mu ta wace ce ita? Wace ce ni? Wace ce ni? Ke jika ta ce. Ba jika ta ba ce. Tsintar ki muka kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya. Kasai ta can shirin fim din a cikin biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel din Aisha Humaira TV da misalin karfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a cikin biyu.